aradu juli wannan yarinya ta raina man hankali. A'a ni da naje hira gidansu aka nuna cewa dole sai na mika dan maraki. Sai ka mika dan maraki gashi kuma kibar banza ka gashi ba raba gado ba. Ka dace wannan yaro to ni dai sai sai hakuri ha Allah ya sa baffa ya tahi. Inna lillahi shine dai a cewa na sai nace to a bari sai a raba gado in baffa ya tahi a raba gado ka san ba zai bari. Allah ina baki labari. To. Jiya na hadu da wata shagiyar yarinya mai kyawu sosai. To ashe ke ina faɗa miki fatar sarki. Daga jiya haka sai sarki ya ce a kira jele. Ina tsaya sai ya ce ina faɗa kira ɗaya jone da kan faɗa ya ce tajo. Dole akon faɗe ka. Kai kwana na nake ganin kan kamar rabi bara'i. Aradu rabe. Rabi kawo jaka. Kin ga yanzu muna da burodi. Na zo da burodi amma burodi kam na yara. Burodi saraban yara ne. To ni dai sai kin ga ba mu burodi. Kana ji burodi rawa. Shekara ji nawa ba mu shayar da burodi ba. Ba mu ci burodi ba. Ni ban zo muku da saraba ba. Burodi na yara. Mun je wajen masu shayi, ba a shaida mana burodi. Ba sai na burodi. Aradu mu je ba mai da yara. Na ga ta koma ka wani dan maraki. Wallahi kai wannan birnijo ya karbe ka. Aradu birnijo ya karbe ka. Bare da kusa ga jikaju. To mijo dai. Kina rike shi kai kadai ni ba dai ni a ka ga kusa. Sauro da kai ma ga aji saura ji. Sauro idon, sauro hada wani tsara bamburi ni ma na ta hawo muku da shi. To Allah rabi kana samu. Kun ga dai wannan burodi. Kaga biredi biredin yan birni. Na raba daidai. Za ki raba daidai. Ka son su ba ni son su madu su ci. Kin tabbata za ki raba. Za mu raba daidai. Kun gani wannan tsaraban buruni ne na zo muku da shi wani alawa ce. Wala burodin ga akwai daɗi wala. Wai ni ina wani burodi. har ba na son ma ya ƙara. Kaɗan ne a cikin aboshin burani ko? Wannan ƙwararra birni ta na kwa buɗe shi. Wani kai ɗan Wannan kwaso bari ne. Ke kan wannan dukkin zama kamar wata ƴar burtala haka kin yi kyawu. Aradu sai kashe wanda aka turke a gona. Wannan sai kin je da mu birni walla. Mu ma kin ga mu nan zan je da duk ku burni baffa ba zai bari in je da ku burni ba. Ko baffa da ya kusa ƙara sawa. To ai ko baffa ya ƙara sama baffa ore ya riga ya shefa. Shekaran jiya sai aka daga shi da karin ruwa aka jawa baffa. kina nan walla ba za ki je da mu birni ba. ban je da mu Dan Allah ki ba da kin kai Ni kyawu. bari ma da simadu. Sai kin je da mu birni. Akumadu Hussein. Salamu Toro yalwa wa wata bilanin toro waɗanda ruwa ba ya yi masu komai ayyasa a kashe ka a kan tulu in an baka ka bata ruwa ya ce da ni gwaje ba mu da ya ce da ni wake na ayyasa Akwai abin shi. Salamu alaikum mai shago. Salamu alaikum. Akwai abin shi. Mu shigo kenan. Mu shiga. Daga ne ga. Kin yara ne kuke.
ka kai ki toke ina sisan data Aradu birni akwai. wannan nan ne ga kan ne kamar da ni yana kallon haka nake da kyawu Aradu birni. ya haka yana yi da haka Niro ne haka yake da haka da mai. ya haka Allah ya yi kamar da yin Aradu Allah ya yi akwai abubuwan ban mamaki. Aradu akwai kyawu Akwai kyawu. shi yasa da ce babba ya bari mu zo na Dari mijuna. ba za mu shiga sosai ba ya yi sadaka ki ba ni abita akwai iska da ba Jorakin kashe shi Jorakin kashe shi joro Aradu kasan birni akwai bala'i. Aradu joron mu gudu Wallahi jara da sauru ne, jara. Abamu shayi ne mai shayi Abamu shayi. Akwai wani ho. Wasa nani kuma nani yan lijan na kugal na shore na habaru. Wasa nani. kina da shayi Akwai shayi, to akwai ki ba shayi. mu Abamu abu sana samu buredi. da burodi ka dodo ko da Wani Wani ka toko? President. kasan burodi mara kasan burodi. Bari a haɗa muku yanzu. Da ka ta mai shayi ina da magana. To, A radin Allah kada ka samu la'irar yadda ka samu jirgin na haɗe layoyi da jira shawa da haɗe na shanye waɗannan layu na sha wala sai da kuma sha kurewa. layu kuma? Layu ka samu da ƙyar na haɗe su. Layu ka An iya samu. dai ne iya sa layu kuma? sai da aka ba shi a ta kawo masa irin ragen gasharin nage ya sha ya ji sauki A radin Allah kuwa. Gaskiya a nan, gaskiya ban ban saka laya. A radin kasuwa laya jiya kasuwa laya Saka jiya. laya gaskiya. Kasuwa laya Sai jiya. ko a haɗa muku shayi, amma ban To saka ki laya. mana mana shayi. Ki sha mana laya. A radin kana ganin abubuwa a gari. Shayi ma ana bin kada layu. tarkiyar da maki sanya A shiga man kohi, a shiga man kohi. tarkiyar da ki sanya mana A shiga man kohi. Ai ina gani ba zai sha laya ba. Malu ba zai bari zai sa laya ba, zai sa laya ba zai ba. Alaƙan Allah ka gani walaki. Walaki. Allah ban ku. Zubtan ne la? Aradu ka. Allah ban ku ba za a samu. Akaji. Yana so ya kashe ne ga da shi. Yana so ya kashe ne ga da shi. Allah ban ku. To, Wannan ce laya? Aradu ga laya ce. Laya ce. daɗi da rijon birni idan daɗi Aradu daɗi na birni kina cin ubanki a kawai ba ka shan irin wannan abu ba dole ba na kaga mutane da su rabi a rayi a raro Allah suna yi muna waye ka daɗi ne don sai gani kan yau In waye yake yi wasi,
a yau ki